Kai ya haƙuri dan Allah, haihuwa sai Allah ya yi. Dace da mata bamba, wallan in na samu dama sai na daɗa miki kishiya. In hada dare je kayo, ba kai na fara ba, ba daga ni kuma za a bari ba. Tabbi zama da ke a cikin gidan nan gaskiya ba za na iya ba. Shekaru guda 3 kenan aihuwa fa ban samu ba, sai dai na baki abinci reba fa ban kirga ba. Yau akwai bala'i babba a gidan su malam babba. Mai gida ka bar zancen nan, ka sa na rasa kaina. Yanzu na riga na shirya zan je ne makwabta suna. Haihuwa nufin Allah ne, ka tara duka laifin kaina. Kai ma akwai laifinka, so dare idan ya tsala a zaure kake yin kwana. Dace da mata bamba, wallan in na samu dama sai na daɗa miki kishiya. In hada dare je kayo, ba kai na farau ba, ba daga ni kuma za a bari ba. Wa'azi nake saurara a kullum dare haba matana, ni ina da tsoron Allah a banna san aikata barna. Kin gani ne limami a anguwa haba matana, a ce kamar ni nayi hakan nan ai abin da kunya ke ma. Ka sani mana ishewa, zancen ka ya rikita ne. Na ji kai ne limami, to amma ina da bayani. Haka bai hana ka bin wata, har a gari ana nuna ne. Idan baka gyara hali ba, koma wazan ɗauko a gida ya zo ni kwana. Abuwa kina raina ne, wata rana zan fasa baki. A'a karka jawo kanka bala'in da zai hana na sajan baki. Daga kai ki kalli idona, ina faɗa kina daga baki. To zaman lumana a gidan nan babu ranar farawa. Doki san da cewa ni ne mai gidan ki malam liman, aure zan karo. To je ka auri wadda kake so, yanzu ma gidan mu zan komawa. Haba abuwa matana, zancen ga bai dace ba. Yanzu na gane kurena, dama shiri ne bamba. Kafin hakan yar baba, roƙo nake so in yo, tafiya nake so in yo, sati 2 zan dawo.